mai share mini kukana, mai share mini kukana, mai share mini kukana. Dubu maraici na abba na yi rashin ummi ta, kai ne ka rage min na a duniya, ni dai ban ga kamar kai ba. So da mahaifa ke wa ‘ya'ya bayan nufin su yi zigilanci, bayan nufin su shagalta ko kuma su yi ta abin da za a yi takaici. Kowa burinsa ya samu nagari mai yaye masa takaici. Ban kiki zama kamar hakan ba, amma tafiyar kin ba ta. Rabuwa da uwa da zafi ga raɗaɗi mai sa hawaye, da kuwa na gaza ganewa sai da ta bar ni ina a raye. Shi nisa na fahimci cewa duk duniya ba kamar iyaye. Wayo ta tafi ta bar ni, Allah jikanta nake fata. Dubu maraici na abba na yi rashin ummi ta, kai ne ka rage min na a duniya, ni dai ban ga kamar kai ba. Duka musulmin duniyar nan bai iya tsallake kaddararsa, mai kyau ko mara kyau kudu ba, haka Allah ke ikonsa. Abba hakan ita ta tazo, haka zaman duniya ya kunsa. Ki daina kuka kan wata, kaddara ba mai canza ta.